ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa da a cikin Basarakiya. Ida ki tambare Malam Isa Gandojan daidai mai kiɗan wagar Hausa Gandojan da ɗan daidai kamuturan daukar fansa Gandojan jira ta daidai gwamna su ta yi wa nisa Gandojan daidai gandujan ne dai Gandojan ko daidai kotu gandujan ne dai Gandojan shari'ar daidai kanin cewa daidai Gandojan gandujan daidai rabana ya hukunta dai Gandojan idan da daidai suke so Allah ya so Gandojan wasu yan daidai maganganu yau zan feso Gandojan inda na daidai yi su kowa zai taso Gandojan wasu za su ce daidai wuka ta zan wasu an gudu Gandojan ba sa ba sha daidai gube in ko zinde ba Gandojan ni ba da daidai cin mutuncin manya ba Gandojan ko malamai daidai ba sa ki tsaya min ba Gandojan idan su daidai zo da ko ɗaya bai zo ba Gandojan su zo da daidai mace kan kuɗi bai duba Gandojan sun yi ba daidai kansu aini ba ni ba Gandojan mai daidai sarruwa ba zai karɓi tulu ba Gandojan daidai ne ba zan kai kara na zagi mai shari'a ta ba Gandojan Allah daidai ya rabo na abasuwa Gandojan Sashen su daidai dole sun shiga rudani Gandojan da su da daidai kotu an sha sabani Gandojan yau masu daidai karkara masu a birni Gandojan saban daidai gana kanar umar ne dai Gandojan dinin daidai special din shi ne daidai Gandojan daidai ita kanar umar malamin mu kan dujan ne dai Allah sarki su tsula Yan rudanin wajenmu sun kara propaganda kotun tawar gaso Allah sarki su zula Yan rudanin wajenmu yan rudanin cikin mu sun karfi propaganda kotun tabbatattako Allah sarki su tsula Sun ƙara farfaganda kotun tawar gazo su kullum komai na samu ni sai na goda Allah Allah sarki su tsula in ma dai na rasa ina shukuran gunsa jalla Yan rudanin wajenmu ni ba ni cikin waɗanda ke yin kila wakala kotun tawar gazo su idan sun yi rashi nufinsu su ba sa barwa Allah Allah sarki su tsula a sakamakon kotu mu muke murna ba kasala Yan rudanin wajenmu Ganduje yana bisa suna kasa gayyar su tsula kotun tawar gazo su suna sana sun faɗi suka samu biya wahala a zaɓe suka shirya rinto muka je inconclusive INEC ta tabbatar da Gandujen yayi wini tun kafin a yi rantsuwa suka maka mu kotu Yan rudanin wajenmu yau kotun ta yi hukunci nan ma dai mun yi winin Allah sarki su tsula yaro ya san uwarsa tun kafin yan uwan shi Yan rudanin wajenmu ko tsula ya riski wagga wakar sai ya yi amshi Yan rudanin wajenmu in ko kaji ya yi gunguni to dama ta bashi Allah sarki su tsula in kuma an takura da baiti sai ya yi naushi Yan rudanin wajenmu mata in ba a tamfagun taro sun bule shi kotun tawar gazo su kanal malami shi ya ce ku shaida an hargitso su Allah sarki su tsula Sun ƙara farfaganda kotun tawar gazo su garkuwar Kano baban abba Gwamna mai hangen nesa da baibayin tsimma wanda kan rika shi ya jika Garkuwar Kano baban abba gwamna mai hangen nesa Baibayin tsumma wanda kan riga shi ya je ka muna ji muna gani muna kuma saurare irin namu na gaske ne da shi baya zare mutanen mu suna wajen musu ba sa bore da ke dai ango na gwaggwadan Allah daure Dan Allah daure kamanta da mahassadan ka su za su yi dore Dole su za su yi ɗore baba dan hasiya mai gidanmu Gandoje na gwaggo uban hasiya garkuwar mu Gandoje na gwaggo muna ta tsalle da diga mu Gandoje na gwaggo kadimul islam kar ya san mu Gandoje na gwaggo muna ganin sula yana ganin mu Gandoje na gwaggo mu fura ta haɗumi ta damu Gandoje na gwaggo uban abba mazaje Gandoje mazaje inda dukkan shiga maje Inda dukkan shiga maje kyalayan kaga su lauje Dan kaga su babu abida babu gidaje Sun
rushe Da har Kano gidaje. uban aba yake rikonta su sun tafi kenan. Allah sarki su tsula. Yan rudanin kasar mu Sun ƙara farfaganda kotun tawar gazo su. Muke murna su sula sun hau borin na kada. Sun hau borin na kada. Sun karci kasa a kotu an kai karshen ajanda. An kai ƙarshen ajanda. Ko ta ina za su kulla gandujan za su tadda. Ban abban za su tadda. Mun karu da addu'ar musu mori propaganda. Soke da propaganda. Jamu ganduje mu je na gwagwa kai ke da gari. Yanzu karyar bokan siyasa ya shiga garari. Ina sarorinka a kansu baba sun zarce ɗari. Ina sai ya faɗi da namu yau ake alfahari. Muna ta baiti ga malamai suna yin zikiri. Malamai suna yin zikiri. Baba ganduje kwararre. Ganduje kwararre. Yanzu mun jaddada kyaure. Mun jaddada kyau. Su sula mun bar su da tsere. Dole mun bar su da Sai na tsere. gwagwa mai har hada aure. Kai har hada Kuyo aure. tara-tara za mu ci more. Anan za mu ci more. Ibrahim na ganduje ubangidanmu. Allah sarki su sula. yan rudanin kasar mu. Sun kara propaganda kotun ta wargazo su. Kowace gadara da za ku nuna a garin Kano mu kullaye su ba. Allah sarki su tsula. In ka ji biri yana ta tsiwa da barazana bai bar hannun malami ba. Yan rudanin wajen mu. Duk ran da ya je hannun makule zai gane cewa yaro bai san wuta ba. Allah sarki su Sai ya tsula. sanya tabarawa ranci kogi cewa yau kan bai sai. Da sassaka dole a gyara gamji can daga gwamni ya ido da diri ya ji a tarwatsa yan propaganda yau ma gamaji ta sa turmi ya kai nika ko mun bar wa inji ga dai kan duje can sama yara sun ji kunya tsula ku an sai da algiya barkatsa ya ta burya cikin nasu ta kaura yayi zuba ko ta ina mu kunya a dogon jan balaraba mai mata sama Allah sarki. Allah sarki su tsula. Allah sarki su zula yan rudanin jihar mu sun ƙara propaganda Allah ya hargizo su. Allah sarki su tsula. Kotun dai ta yi hukunci. Sun ƙara farfaganda kotun tawar gazo su. An karkara shari'a. Uban abba yana sama. Kanawa murna muke ya dambu ya ga taliya. An ƙarƙara shari'a. Uban abba yana sama. Kanawa murna muke ya dambu ya ga taliya. Ina wani bayan ka baba turmi ajiyar zani. Turmi ajiyar zani. Yadda sun kai rushe-rushe ganduje yake gini. Uban abba yake gini. Kowa dubu ya tabbatar da baba aka yin rini. Da baba aka Su yarda. zula an sha wahala ana faɗin hade in kwani. Ya ce hande in Wai boni. ina yan gwargoriya. Ina yan gori-gori. Ko ina ja ka ga tagiya. Sun ciccire Ashe tagiya. da zafi a cire gaya. Kafi a cire kaya. Masu gaya mu ci mai miya. Ko za mu ci memiya. Idan da mai ja ya yi tambaya. Ko za ku yi tambaya. Baba ganduje na gogo. Ganduje na gongo. Aradu sunan ka gizago. Sunan ka Ko gizo. a kotu kai ka zama shago. Kai ka A zama jahar mu shago. baba kai ka zama burgo. Kai ka zama bargo. Muna gwamnati su sa'abida sai shiga jogo. An ƙarƙara shari'a. Uban abba yana sama. Kanawa murna muke ya dambu ya ga taliya. Ba a firgita mai dawa da ihun hofi ba, kare ko a ina ba za ya takali kura. Kufin Allah dan adam ba zai canjawa ba, mazan jiya baban su abba ba dai tsoro. Kwarya tafi kwarya tsiyar ku Allah bai so ba, Kano an gwangwagwa ne da mulki ba wai ba. Ganduje a yatta ma, hairuje misal minima, dai inda mi hobni ma, kamla balbar ni ma. Nasara kuke balmada, marjani mun yalmada, Allah wala mi da hakima, babu mai fitito hadama, yan jari kotu a hauri be, dan dolami dolami be, mu hajja hafsa a jarama, baba an lami doide, o kano no dima, lamun dar kano nangima, da majin dar kano don giduma, baba ta sai kun gam goddo, gwamnari mi a dangari, tilas indo ka tambari, kowa murna mutan gari, ni ma zan baituka dari, babba gane a wagga ayari,
ina kuke ma'abota kallon fina-finai da waƙoƙin Hausa kai har ma da waƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yau ga dama ta samu domin samun wannan manhaja ta Basarakiya TV sai ku shiga cikin Play Store na hannun wayoyinku ta Android sai ku rubuta Basarakiya TV. Nan take za ku ga Basarakiya application sai ka kamta installing a nan ne inda za ka sauke manhaja ta Basarakiya TV. Kana shiga cikin Basarakiya TV application a nan ne za ka ga waƙoƙi kamar haka. Fina-finan Hausa, waƙoƙin Hausa, waƙoƙin yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shirin barkwanci, kai mu da sauran ƙayata-ƙayatan shirye-shirye masu ƙayatarwa duk a cikin Basarakiya TV. Kuma bugu da ƙari duk wannan za ku kalle shi ne a kyauta babu ko sisinku. Basarakiya application ta ku ce.